shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa bismillah kalikil mulku sarki Allah ce muke da gwani taimaka mini sanya baiti na happy sallah ubangiji masani ka iya mini kar na fara na sare na yi tunanin tintintini in min yi ka sa masoya siyo fatan kairi ko da babu ni yan nasiru na kula son na yi karamai waka a yau har da ni na gaida masoya na da duniya fatan kairi yau ni da ku ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa mu sallah ka ce biki da rana yau ta zo muna bahari kowa ka gani a fuskar sa za ka ga shauki kunji al'amari ta hanyi maza da mata suna yawo kwaina a fadan gari a gidaje na ga cincin da nama an soya suna tirni almaimaita ya kara maimaitawa sallah biyu bidiri na gaida mawakan duniya a cikin wake da yau har da ku ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa mu a hadis samadin Allah masani kai zan sanya a duk lamari ya rabu da dubu na salati kun manzo ganin zikiri hafi sallah na zo na mukuti adam ke bugo tambari dan ikara ne ku ji ni gari mata ku fito a yoyin rari shekara ta zagayo haka ne sai ku tafi kunne ya biyo ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa mu mata da maza masoya na baiti domin kuni na gairan wanka tibi bai buya sai ku taka karkuyo lolai kowa da kalarsa gun ra'ayi wasu ran sallah ado suka yi ti adam zana bare ku anan ga masoya godiya na kayo ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa mu shekara kwana ce lokaci ya zo ba jinkiri in ka ji ana faɗin wahidi sai dai almajiri tawaga ta mawakan ikara gama munyo ayari hafi sallah muke yan uwan mu ina kuke yau dai take sallah godiya gun Allah mata da maza mu dinga ziyarar sada zumunci mu rike juna amana kar mu sake da halarci babu yayi sallama dan gari kyau ya nuna karamci so babu ni nake suna na ku rike ranar sallah muke shagali kowa ya fito miyo bidiri happy sallah gare ku musulman duniya gaisuwa mu Yo, yan mata da samari kumar masu yau ranar sallah ce ba batun fushi mu ci nama sannan mu kore kishi mu ci makoshin mu bai makotan mu ci ado sannan mu ta ziyara shiga ta kirki kan mu ta zirara an tumna ku ina ta gaishe ku Aha, Mr. Guy someday I care